Ya Sayyidi Fadim, zo ka shiga cikin fagen yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ka saba. Assalatu wassalamu alayka ya Baharun Nada, Nurul Huda Baharun Nada, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai saurare kana tare da Umar Abdul Aziz Baba, Fadar Bege ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaka same shi a ka buga jambulo. A gidan Ra'isul Ahbabu Rasulullahi, Imamul Ahbabu Rasulullahi, Markazul Ahbabu Rasulullahi, a Sayyidi Sharif Sani radiyallahu ta'ala anhu. Mai saurare, hai! Mai cikar asali ne manzan Allah, mai cikar asali ne manzan Allah, mai cikar asali ne manzan Allah. Kafi sarki kyauta kai na sanya fari, kai kake ban kullum ba kai mani godi. Rabbuna na gode sake yi mani kari, in yaba mai girma manzan Allah. Mai cikar asali ne manzan Allah. Rabbuna na yi roƙo sake ranka salati, wan abin ƙaunata mai cikakken zati. Faran gani Mahamuda sayibul kairati, mai isar shangata manzan Allah. Mai cikar asali ne manzan Allah. Ta bisa da sahabai masu ƙaunar mutuwa, do azabar yaƙi na ji ba sa guduwa. Rabi goyon baya sake ƙarin da yawa, gumba soya Mahamudu manzan Allah. Mai cikar asali ne manzan Allah. Duk yabo na kun sando da insa shehu, Abul Abbasi shehu sirrin shehu. Jiyali ɗan umma rabiyallah anhu, shehu baban baira bawan Allah. Mai cikar asali ne manzan Allah. Mai gida na sandu hau muje mun shirya, ka su can san bacci kai kana kan hanya. Kansu barka ka je ka jabe ka juya, asiri zauna daidai mai manzan Allah. Mai cikar asali ne manzan Allah. Dare nake hana tafiya Abdu manzan Allah, majajjawar annoba gumma kiya Allah. Ina maza ga namiji shugaba mai Allah, a ja da kai ganganci manzan Allah. Mai cikar asali ne manzan Allah. Mai hagun mai dama mai ciki mai kofa, mai zara tanga mai mai cikakkar sofa. Kai kake da makamai kaje na kai ba, na wala ahadin sai kai manzan Allah. Mai cikar asali ne manzan Allah. Masu na baka canji na saya na ɗauka, zuciya ta yi gunji. Wasu na ba wallahi na kure maneji, sake yi mun da ba'i manzan Allah. Mai cikar asali ne manzan Allah. Azan wasa halin ya Rasulallahi, azan wasa halin ya Rasulallahi. Ya Rabbi Allah tabara da dan basira, eke ne da ke so in tsara ba da bara. Sarki halitta kamar katarihin tsara, in yi baiti kana ga Muhammad Rasulallahi. Alam wasa halin ya Rasulallahi. Allah ina so ka kara dubun salati, bankan zulbaraya muki mul asarati. Ka
ne akwai saura baya au doki ka zauna ka ja mun take baya garku ba ku masoya muje ka kulla ƙarya ya sharu sa'ani na ne ka rasulullah kauta suna bacci a daki abun da ya gagare ka ba su suna ta shauki suna barka da sauka muhammadu rasulullah allahumma salli ya rasulullah fa'azatu bar masda faduna gairihi walau kuma kullu walau kana maryama wa wallahi ma fil qalbi hazlu ghayrihi wa ghayru rasulillahi laysa lidalama ashara ila kuzno fasala musarmada wa izra mama sakar ma ya amsaka murama wa inna quraysha ayabu wa sagaru wa shukalahu zaljawu badramu azama wa rudalahu shamsun wa aida kurudiha wa il kazabu ka ya anzadalha kumu kama wa hadama azabam biramiyati kabi fa ya ajabam biramihi jina hadama adala wa akawamam binurika wa arikim wa bisabi ya hadil badaru bankana ajrama yazidu uluman fa'idati wa mazlama yazidu jiyusha li balali aramrama fahma wudagul arba kalham wa ta'atam wa khurmum wa ujumum arshadal kullu arbama qalila ya ujabil muhasabi wa zila wa la tabjiya arhabi mutahawala wa akrabihi maganan tagarahu manzila ahabu ibadullahi fil majadi wal ula nabiyan lahu ala jinani mubawwahu nabiyal azimul qadar bil haqqi mursalu yu'allu bihi muzkana dabla wa yuqalu walillahi minhu wa huwa ala wa akmalu aminun li irshad al ibadi huwa halu حبيب بأسرار القلوب منبه أفاق الندى قيضا وأمال سادة فساس بذاك القلقل نوى شدة فيا حفظ منه لمن شاء حمدة إمام لرسول الله بدءا وعودة به يغتم الذكر الجميل ويرد له رتبة فوق سماكين قد صمت وقف ندى تاج السخاف من تهمت وأي هدى في الأمر والنهي أقيمت إذا أدد لرسل آي تقدمت فآي رسول الله أجل وأقوى أليس الذي هذا المفاجر والولى بما ناسبين آي الكتاب وما تلا وأن يدانا بالمكان الذي تلا أتم الورى جهام وأبهرهم ولا له المده يجلى والشفاعة تربه أوى كل مجد للورى وجلالة وجاء بآيات مهد كل قالة فمن شك به فهو يلف ضلالة أبي الحق شافهم بعد ألف ضلالة تقدمها ذكر المدد ذكره لتغسسه فوق الخصوص مزية سنده إليها جسمة أزلية مكانته في المرسلين علية إنارته جزا وعقلا جلية فلا الوامي يستولي ولا شوق
haka nazo da dan koko in samu bukata ta in samu kai sako mai sar rasulullah e ta kira rasulullah kai ka rasulullah alai sa ka kara du gumba sani uban gaske ne matsayin da baya fado ni ma bi da yan aiki al arabi al mahdi kace kace take daurara maleta ne babu irin sa sallallahu ya kai ka rasulullah ya allah kaman abuwa halibina ka ya beshi nayi riko da mai ceto wanda na kasa gane shi to hidde ko fajiyo ko suna da aiki shi mata na kuma amsa wanda ne rasulullah ya kai ka rasulullah barko ne karshen da ba karshe Allah ne ya kage shi ba da ma kace yaushe sun kwace marar jefe da akwai shi ko yaushe karshe kace aleta ne ba mu irin sa sallallahu ya kai ka rasulullah ta kauyen maza ka wuce ba mai ja da kai nawa wanda ya ja da kai asadu yayi wauta ta nunawa zamu kurai shawa ka take su takewa yayayya da kai halaka muhammad rasulullah ya kai ka rasulullah abu hashimin dangi san rasul barka dai ya raga marmaza abdu dole abika kai ne dai ki gudatar da jan bakiya aikawa da sa'a dai yaki akan jaguwa sai mahmud sallallahu ya kai ka rasulullah kasara sirau kudu can abadar kayan kasu da maza uban dole ai barkai ka kama su annabu na ji sirra sira sai kai roko ka jale su yadda ka so ake yi ma muhammad rasulullah ya kai ka rasulullah ya ka lafiya annabi mai jifa a warwa zai kare raba kai ba kaka ka hana kaburai rafi a cancan sa dauki ne in aka ce da kai ranzi illahi lazi babu kamar rasulullah ya kai ka rasulullah mai lida da mai saka bu jagora abun koyo mai laƙibi mai zarifu mai saka furai wayo malawi hudokin ka ne lale babu koyoyo aka shafa jan fama muhammad rasulullah ya kai ka rasulullah barka faman san Allah da haya zarce komai da ziyarci maiki annabi da haya yi mun komai mustafa man san Allah da haya zarce komai da ziyarci maiki annabi da haya yi mun komai kaga motar girar wuce computer barin fenti wajerin cikin ta da laushi babu kira ta ojanti ta yi dodar a bayan kulta babu rami a kan titi dan danan sai ga mu madina ko muhammad mutuhati ka tuɗe ta kalma na mun ka kare ta ban kwana girmamawa ce ga ma'aiki na muhammad masoyina zuciyata tana kuka kuma ga hawaye idanuna ina ta shauki yau ni ne a gidan muhammad ma'aiki mun ka ajje ta kokin mu naje na dan da sawanka sai yi suba abokan mu ga gidan namu ga shabaki babu nisa da manzon mu Allah Allah nake angana so gun muhammad ma'aikin mu dan uwa kalle muka ga ku ga munan babu mai kunci mun kawo ga rasulullah yi wanda shine cikar yanci madakata ko baka mahamu da murtaba da hasan sauci arzikin ka rasulullah yi dole ne da hasai anci mustafa manzon Allah da haya zarce komai na ziyarci maiki annabi da haya yi mun komai
babban masallaci annabi mai babban masallaci Allah kare haskani dan hasken kasantattu ka sake kare ni dan inuwar wadatattu ka sake man afuwa dan mabakar abuntattu ma'ana rasulullah babban masallaci annabi mai babban masallaci subhana ya Allah ba Allahu bayan kai Allahu na gode ba mai bani bayan kai subhana ga na aduke ba mai bani bayan kai na zo ka karan aske iya bude baitoci annabi mai babban masallaci na hazauna daidai mai sofa da sofofi ka bawa kowa nasa mai kofa da kofofi shiru kake ka bu tafsiri sanyi maganin zafi zauna daidai mansan Allah mai yare na larabci ya mahmudi yake ya mahmudi yake ya rasul barka da warhaka da haje ka huta dan Allah sanda masoyi ku ba ka barka kau a wajen Allah da hamu na san ka kara babu dan girman Allah ya rasul ban san ka karba mu da godiya mansan Allah ke yi marinuwa ko ina ya motsa zai bi shi shiyoyi sun zo margajiyar su da hasa gaishe shi kuma lukunkin ka a baya ya be shi ya kuma begen shi barewa tai murna da ƴaƴanta dan albarmar shi saki yayi hidima da kamon ka ba da sahabin shi an muti yayi kira an ka mai da randan girman shi yan musu da baya biyo hanya can a nesa za ka ji kamshin shi bijiya baya sa guga sai dai ruwan ya taho kunshi an ba shi riga ta yi yawa da sawa ta koma daidai shi a gidansa ba a sa fitila ba su ba mu domin hasken shi rana wata taurari du sun samu ne daga hasken shi ya rasul ka take matsayai komai tabaraka ya baka kai ne ka zo ba a gane ba ka zauna ka zarce kwatancanka kai ne ake nema kaka girman ka ya hada gano ka kai ne gaba ɗaya kai ne du waye ya san ka ya kawo ka du anbiya an turo su dan kawai su ambaci sunanka sarkin su na nan yana zuwa in ya zo a bar sa a zokunka kai ake tabawa mahamudu Allah yana rarrashinka dan kai kiyama za ta tsaya dan kawai a ware masoyan salatin ka ya shiga sofofi na ubangiji dan girmanka ba kamar ka ya manzan Allah ina san ka na kuma gaishe ka kai ne kawai kai ne kai ne da kai ki sana hannunka bara mai kuwa bada haske kaman bodi gwanin suturtawa sanki bege ne ga muhammad annabin kowa dan amina da abdullahi shugaban shugaba kare tsira madar adadi ga hamidun hamidi kan zulmu dar sabu ainai za ta hashimi burshidi mahadi mahadi ummadi awwalil abidi ya wuce duba kamai annabi ban ga karshen sa ba wanda ya ja cikin matsayin kaya zamo dan siya in yana nan aje aka ya mai zanyi mai tambaya wa ilahu yake kai sarwa du cikin anbiya sai muhammadu rasulullahi shugaban shugaba sanu sanu shagirma majika ta alfarma mai shiga ta alfarma mai hawa da takalma mai idan ganin girma dole ne irera ma baiti kana alfarma ka wuce zaton kowa garkuwa tsaron kowa mai gidan madinawa ta kamar sahabawa mai gida na kanawa tare da kinyawudawa shugaba aran saiwa kai ka zo ake ta zuwa mai shiga da komawa mai hawa da saukowa kai ka dai ka zo a haka rahama aka ce taka ceto aka ce naka
mazai akace naka yaya akace naka mata akace naka addini akace naka kai ka amsa sunanka kai ka amsa sunanka ko ina da yayinka kai ka je akalle ka an ka so ka hau iska litinin ta kawo ka litinin ta dauke ka waye ja da kai yankai waye so mu bayan kai waye kai mu bayan kai ti muke da kai ka kai ba wanda ya kai sai kai kai ka dai na ce ka kai ma dubu uba tafiya ni dake nema in yabo ga mai girma da muni dake nema in yabo ga mai girma bashari ya habibi na kan zi jalabi zan Allah alimul ulama al mahdi taskar ladabi zan Allah har din saba da shehu ne Allah mabiya zan Allah sayyidul bashari habibi na kan zi jalabi zan Allah sanni qiblatuna muhammadul nurul basari zan Allah kai ne haqu al mahdi gaskiyar labari zan Allah babu war bubuta da san ka ake yan al bahari zan Allah ah bon madadi insha inni ma bai tuka manzan Allah sayyidul bashari habibi na kan si jalabi zan Allah annabi yayi muce ga duk alam ko ba haka ba zan Allah shine masanin ubangiji ba in ci gaba zan Allah har fadar sa yace ya kan shi wai ko ba haka ba zan Allah san sa ake samu ubangiji kai bi nazarin manzan Allah sayyidul bashari habibi zan Allah faridan faridan adalata kai ka cika zan Allah kai ka samu cika kadar ta cika can ba ku cika zan Allah kai ka dauki cika ka sa ta cika dan kai ka cika zan Allah kowa ya cika cikar ka ce sai yayi da kai manzan Allah sayyidul bashari habibi na kan si jalabi zan Allah eh na gaban hankali ya fi gaban hankali na gaban hankali ya fi gaban hankali masanin ko ina kai na saka kadiri na kaiho na kauye kai mutanen gari a cikin mutanen kai wani attajiri a cikin su su ma kaware marar hankali a cikin mutanen kai wani bako dari wani azalimi wani ko shi makiri wani ko musulmi ka wani can kafiri wani gashi cewcew sai ka cire hankali a cikin hakan dai yayi wani baban wani wani kakan wani wani dangin wani wata matar wani wani sirkin wani wani yaran wani a cikin hakan ma ya kwace marar hankali kuma din na sane ba da yaba na saba wani sai ya bishi ga wani bai bishi ba wani ma ya ce kai gaba da ya bai san shi ba kuma shi ya yoshi sai ya cire hankali Allah wike na yayi da ya so zayi kadi yoshi duk ma sai ya so za kai yaya ake yi ya aka ce za a yi zo na mu ko bakon asalin hankali shi ne ya ce ma kar da ka je bincike Allah akwai shi in aka ce sai ka ce ko ina yana nan ba shi fitar bincike masanin sa haka sai na gaban hankali shi ne Muhammadu da hamji namajin mazaje ta kawiyan maikiya sarkin kiyama ya ragabar albiya farko da karshe shi ya wuce hankali wani dan adam ne ba ba kamar adam ba ba dan da shi ba ba za a yi adamin ba asalin mu shi ne na zafa ban sani ba wane halitta ta san asalin mun sani
kai akwai ne baba irin taka ba takaran nan sai da gaban kanta ba bari ma in yanke kai baka san kanka ba ya hankalinka sai gade mun sani san dan taba dai kar da ace na tabu Allah da annabi kun taba ji sirrinku komai na kauna idan ka zuba ya zubu bari karkace mar Allah ne mun sani dan san ta kaita wanda ya tsaro yabo madadi ko ko kace mai yabo almajiri ne ga wanda suke yin yabo kuma kankanin su kanin su marar hankali marashin basira kana marar ilimi kuma banda hali wajen fitina hakimi tsarar ka gani kar da kace malami an dai ka gani kar da kace malami ce ne masoyi kurai na gaban hankali daga gaban hankali ya fi gaban hankali yayyawa mai biyayyen masu bauta mai daraja isasshe abin so annabi na Allahu sarki ka kaddara saduwata da annabi sautatacce ga darar rayuwata so shi an kara san sa umura kuruciyata kai ban dan ba aiki dalilin samu wata ka guda do kusanci gurar rahamar halittu abin san masu ruhi abin neman matattu ka so shi ka samu komai a take abun ka entu ka zama dan gidansa hakika mun wadatu ya rahama ga komai ma aiki kai na zaba Allah kai ya zaba idan ka fada ya karba ta kai manzo nake yi ka zaban kai na zaba daga kai babu kowa idahu ba zai kuma ba annabi na biyo ka dalili kai nake so mai ma'ana cikakke ta'ala kai yake so an ka so ya ce eh hakika ni ina so ya ma'aiki ka so ku kare ni ta naso dan ne zan takaita hadiya gungina na uwai gida goma aiki salama alaiki nana na so gani da baitika gungina na a karɓar da ma'aiki mabuɗin samuwata kyakkyawa ma'aiki biyayya masu bauta mai daraja isasshe abin so annabi Annabi Muhammadu ta kalman ka ya fi kowa Annabi Muhammadu ta kalman ka ya fi kowa kalman ka ya fi kowa Annabi Muhammadu ta